Yanzu idan aka baka shugabancin Najeriya na kwana ɗaya rak, wani irin ayyuka ne kake gani za ka yi kwaya uku wanda kana ganin idan aka yi su kasan nan za ta gyaru tsaf, matsalolin ta su guje a cikin kwana uku, a cikin ayyuka uku a kwana ɗaya rak? Al'ummar Najeriya, assalamu alaikum. Kamar yadda ya tambaye ni, wato duk wata ƙasa da ta ci gaba, ko in ce akwai wata ƙasa da ba zan kama sunanta ba, wadda suka rasa yadda za su ci gaba, suka karkatar da duk wani abu nasu akan harkar ilimi. Wannan shine matakin farko. Zan buga doka akan cewa na rushe duk wata private school da ke Najeriya, ko ta waye ko a ina take, za a koma makarantar gwamnati. Sannan ya zama doka, duk wata mazaɓa sai an yi katuwar primary school da za ta haɗe duk 'ya'yan wayannan mutanen, tunda su suka zaɓe muka zama aiki ɗaya kenan. Sannan za a wadatar da kayan aiki da koyo da koyawa, kuma duk wanda ya NCE ko a ina kake ka koma aji. Shine aikina na farko. Aikina na biyu, akwai ƙasashe da suka ci gaba a harkar man fetur, wanda mun san su, irin su Dubai, irin su ba Dubai ba, sorry, Kuwait, Saudiya da sauransu, wanda zan ɗauko su in ba su kwangila su zuƙi man Najeriya iyayen da suke so su gina mana matatu masu kyau, waɗanda ga iya ƙa'idan lokacin da in sun gama matatun nan za su ci gaba da aiki. Mu dawo yadda mai insha Allah su ya dawo naira 20 ba lita. Aiki na biyu kenan. Aiki na biyu kenan. Aikin ka na uku? Aiki na uku shine zan samar da wani tsari wanda a duk mutum 7, saboda China sun yi duk mutum 10 dan sanda daya, zan yi duk mutum 7 dan sanda daya. Wannan shine ayyukan ka na kwana uku? Wannan shine ayyuka na, dan wannan zai tabbatar da tsaro, wannan zai farfado da ilimi a ƙasa, wancan kuma zai rage raɗaɗi na yanayin talauci da ake ciki, a kuma samar da walwala. Assalamu alaikum. Shugaban ƙasar Najeriya na kwana ɗaya kenan.